yayi ake tafiyar da neman aure mataki bayan mataki. Mafiya yawa akwai abubuwan da al'ada ne, amma neman aure a shari'a abu ne wanda yake mai sauki. Malamai suka ce na farko idza arada al-insanu zawaj, idan mutum ya daura niyyar zai aure, abinda zai na farko shine ya ga matar da yake so. Wa arada al-khidma, sai yayi niyyar ya aure, kawai ya gani yana so ya nemi aure a yanzu. Fa innahu yadhhabu ila walihi bi nafsihi aw ma'a wakilihi, zai tashi ya tashi takanas ta gida zuwa ga ainihin waliyinta wanda yake kula da aurenta, ko da kansa shi ya je da kansa, ko kuma ya tafi da waninsa, waninsa kaman babansa ko dan uwansa ko abokinsa. Anan malamai suka ce ana aiki da al'urfi. Al'urfi shine akwai al'ummar da mutum ya je neman auren da kansa wajen babanta za a ce yayi rasar kunya, to sai kai aiki da urfi. Urfi shine ku duba al'adar ku da bar ci karo da addini ba. Bisa ga al'ada a yanzu mutum bai cika zuwa da kansa ba, ko da ku aure na biyu ne ko na uku ne ko na hudu, to babu laifi kai aiki da urfi, sai ka nemi wani wanda zai wakilce ka. Amma akwai kasashen da kai kake zuwa, kaman Saudi, kana zuwa da kanka, aka je ka samu babanta ka ce kai da abokinka ko da wani amini ka ce kana so a baka izinin kai magana da wanci, amma a urfinmu ba a cika yin haka ba. A wurinsu abu ne mai sauki a cewa zai karbi auren miji ya matso ya gyara hula ya ce ni zan karbi kayana da kaina, shine asalin a kasa a ratse a raka, ko a kasa a tsare a raka a kai gida wannan da kansa, sai ga mutum ya zo zana cewa zai kasa ya ce ni zan karbi kayana da kaina, kar ma a je a samu wata matsala a hanya wani ya karba bai isar ba. To ana aiki da urfi, babu laifi sai ka tura wani ya je maka magana, kana nema a baka izinin magana da ita. Na biyu kuma shine ru'yatul makhtuba, shine ba da izini ka kalli wacce kake so ka aura. Wannan ya zo a hadisi na 3,335 a cikin sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai, wanda Al-Mughirah ibn Shu'bah radiyallahu anhu ya daura niyyar zai aure yana son wata yarinya. Annahu khataba imra'atan fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci sabbata gare shi yake cewa unzur ilaiha, kaje ka kalle ta, fa innahu ahara ay yu'dama bainakuma, kallanta shi zai dawwamar da soyayya tsakaninku, asalin kauna. Yana da kyau kaje ka kalle ta ka san ta yi ko ba ta yi ba, saboda abinda wani yake bukata wani ba shi yake bukata ba. Yanzu wani abu da baki abinda yake bukata kunu yake so ya sha da kosai, wani kuma kaga yace shi buɗe baki kace ga kunu da kosai sai ce ka walakanta shi, me yake bukata ka kawo masa kaji ya ga an yanka. Abin da yake bukata kenan. Wani yanzu abin da yake bukata doya da miya ne, wani kuma ka bashi doya da miya a yanzu ya bude baki ka sa shi a cikin damuwa. To abin da wani ya ga yake so, wani kuma baya bukata. Abin da za ka gani a baka a ce sai ka ce baka so, wani yana gani shikenan kawai an kashe shi shika. Magana ta kare kawai subhanakallahumma wa bihamdika. Shi an gama da shi. To shi yasa ake so a shari'a mutun ya kalli mace. Kuma a wurin kallo idan za ta zo ba wai za ta saka hijabi da niqabi ne yadda ka san za ta je ta qiyamul layli ba. Ba haka ake ba a shari'a. Za ta saka kaya ta rufe jikinta, amma ta bayyana wuraren da ya halatta idan tana wanke-wanke a gida ko shara a gani. Kaman wani bangaren shara banta da hannunta da dan bangaren wuya, haka dai mace tana aiki a gida. Amma kuma kar a wuce gona da iri-irin na Ibn Hazm rahmatullahi alayhi, wanda ba sai na faɗa ba. To sai ta zo ta a lokacin ta wuce ta yi tafiya ka ga tafiyarta da sauransu. Ta dan da dai kunyin haka ta dan bari ka kalla. Kowa da bukatarsa. Wannan son baka, wannan son fara, wannan son mai tsawo, wannan son mara tsawo, wannan son mai kiba, wani mara kiba, kowa da abin da yake bukata. To ita ma mace na da iko, akwai abin da take bukata, sai ta kalle ka ta ga kai ko baka yi ba. Wanda za ta ce ni abin da nake bukata mai gemu nake bukata. Ka ga gemun ka dan kadan ne irin na arama, dole sai ka zo a Ramadan kai ta Allah kara mun gemu, Allah kara mun gemu, ya Allah Allah ka sa gemu na ya karu. Sai kaga aran ma yana addu'a Allah ya sa gemun sai kai na Sheikh Suddais, Allah ya sa gemun sai kai. To irin wannan ita wannan da ke so kenan. Sai da ce a ina son mai gemu, matsalar ta shine shin kana da gashi ko wannan shi a ina yi. To bari mu baka zuwa ƙarshen Ramadan mu ga me zai faru. Ba wai sharadi ne kai kadai zaka darje ba, ita ma an bata dama ta darje. To wannan shine na biyu. Amma da dama muna yi wa mata mulkin mallaka, ba a ba su ikon zaba. Kai ma yadda za ta yi tafiya gani, kai ma sai ka yi tafiya ta gani. Kana da fiya a tsaye ne ko kamar tsohuwar roka ne, dole sai ka yi. Kana da iko ta gani ta tambaya me ya faru da kai, me ya faru, naga kana tsalle me ya faru. So duk wannan sai ka yi bayani, saboda shi aure mu sani fa cewa aure ibada ne, amma ginu akan kauna. Duk inda aka rasa kaunan nan to akwai magana a ciki. Ba wai daidai bane ka ce a kai kai karfin imani ne ka gante ci in astaghfirullah ba zan gadi ba, wai ga maka
annabi yace wani yaje ya gani kai ka zo kana wani imani hana ka gani waye ga maka haka kaje ka gani tayi eh tayi alhamdulillah sai ya magana kace daidai abba kenan sai a ji a wakilce ka to wannan shine na biyu idan kaga ta maka to wannan akwai matakai da ake bi kala kala bayan mutun ya ga tayi na uku bayan kaga tayi shine almuwafaqa bainaka wa bainaha dole sai an samu muwafaqa saboda akwai abin da zaka ga ta maka ka mata amma babu muwafaqa muwafaqa ya dace da compatibility ya zama kai da ita akwai wani abin da ke nuna cewa kun dace da juna sai ku danyi maganganu ka gane irin wanda take so ne ko ba irin wanda take so magana saboda har magana akwai irin wanda mutum ke bukata ita sai ka ji muryarta da taddan tadin irin wacce kake bukata ne ko ba irin wannan ba kai namiji a ji muryarka asalin muryar namiji ne sai da ce eh to haka nake son da namiji ita ta yi magana ka ji muryar irin muryar mace ce sai ka ce to alhamdulillah wannan ma yayi saboda akwai abin da shi ga namiji ado ne ga mace muni ne akwai abin da muni ne ga mace amma ga namiji ado ne to dole mu bambance wannan akwai yadda nake faɗa ne ai shi namiji yayi karfi ado ne in yazo nan yadda kika ta kunna sai ga ya dare biyu sai a ce Allahu akbar yayi amma mace da zo sai da kai bare biyu to dangerous ne ita karfi ba yayi ado bane ga mace karfi ba ado bane ka rike mace haka ka murda kaga ka murda ka kaje kasa to daga kasan sai ka wuce amma an ka rike kana yi sai ta fadi to shine mace wani ustazi haka yace daidai ne haka ne yayi ina ga kuma wanda yake bukata so a kaida idan aka samu muwafaqa shine ku yi magana da juna kaga za ku iya zama da juna ko ba za ku zauna ba daga ciki akwai magana akan hobby me hobbin ka me hobbin ta yana da muhimmanci in ba ku yi ittifaki wajen juna akan hatta abinda kuke sha'awa a rayuwa ba akwai matsala kai kullun ka zauna kana jin wa'azi ita kullun ta zauna tana bukatar kallon Indian film to akwai damuwa so duk wannan abubuwan sai an fahimci juna an yi maganganu an fahimta in aka yi muwafaqa aka ga za a iya zama da juna dan sabanin da ke tsakani kai zaka iya adjusting ko ita za ta iya a zauna to sai a je gaba na gaba shine a cikin muwafaqa al-maharu maganar sadaki to anan kuma shine zaka bata haƙƙin ta ne wa atun nisaa sadaqatihinna nihila kamar da Qur'ani ya fada su cikin suratul nisa ko ba su sadakin su da mutuntawa mutuntawa din nan sadaki a iya nuna wai commitment din ka ne irin da gaske kake yi ga ma kudi ya ba irin ba wai ka zo ne kai yaudara ba anan ake gane me neman ga auren gaskiya da na ciwa shi na gaskiya daga an ce iso kawo sadaki sai ce to yayi sai rika murna amma wanda ba na gaskiya ana cewa ka sadaki sai ce kawun mu yayi tafiya ya je manbila bai dawo ba in ya je da mu yana wata shida to sai wani idan aka matsa sai ya gudu to daga nake gane ba na gaskiya bane ana fara maganar sadaki anan ake gane me maganar auren gaskiya duk wanda ba da gaskiya yake ba daga nan za ka ga an raba gari sai ga ya canja waya sai je Facebook sai unfriending din da sai ce ya cire ta saboda me kar a dame shi daman yaudara ya zo shi to a lokacin da aka yi ittifaki akan wannan akwai matakai kala kala da ake bi wajen daura aure a zamanin magabata daura aure yafi komai sauki daga an yi ittifaki sai a ce kawo sadaki in ka zo da shi a wurin zaka ba sai a daura a wurin da aka yi muwafaqa din kaga tayi ko kai magana sai a ce to da daura ko inda kai ne sai a daura in ka zo da wani wakilin ka ce je ka kira shi a daura ko kuma ya shigo a daura sai a daura babu wani wahala kawai daga an zo take ake yi to wannan shine mafi sauki na aure ana yi shikenan an kammala kamar yadda ya faru da daga cikin yan baye ko da Sa'id ibn Musayyib Sayyidut Tabi'in take kawai ya ga dalibin sa ya bashi aka daura aure a dare kawai ya kai masa ita ba wani bata lokaci ana daura kawai babanta yasa ta gaba yace to mu je mu duk wani daukan amarya wani sayan baki wani kawayen amar duk an gama a ji mu je mu yaje mijinta na gida ya kwankwasa kofa yace wane ne bayan ya amsa yace Sa'idu ne yace shi kuma tunda duk garin babu wani mutum Sa'idu sai malamin sa Sa'idu ibn Musayyib haka da ya bude kofa sai tura masa iyalin yace ga iyalin ka ji tsoron Allah a cikin ta shikenan sai ya fita to duk wannan biki su bonfire su mother's knife su bachelor's eve komai da komai da kake ka kawo a cikin ittaqillaha fi ahlika an riga an kammala shi sa kake ga auren yayi albarka amma mu yanzu bidi'o din kadai sun isa su kore albarkar aure to ana iya na farko an yi muwafaqa take a daura ya halatta kuma ayi khidma an yi muwafaqa an amince da an bashi amma daura auren ayi jinkiri zuwa dan lokaci maybe ko yana bukatun ya dan kammala dakin da zai sa ta ko gidan da zai sa ko kuma garin da zai kai ta bare je shirye accommodation to ana iya dan bashi tazara na dan lokaci ana kuma iya daurawan take
amma tare wanda sai bayan lokaci kaman auren fiyayen halitta da nana Aisha radiyallahu anha kaga ai ba tare akai ba wadannan sune irin matakai da ake bi na daura aure amma duk sauran abubuwa da muke yawanci al'ada ne wanda idan ma suka tsawaita sai su bude kofar sabon Allah in an daura aure kuma muhimmin abu da ake yi shine khutbatul haja kamar yadda yazo a cikin hadisin Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa Allah manna rasulullah khutbatul haja fi nikah annabi ya koya mana in zamu daura aure to mu tabbatar an karanta khutbatul haja khutbatul haja tace muqaddimar da muke yi kullum muka zauna anan zamu yi wa'azi da ita annabi yake khutbar juma'a da yake fara wa'azi da yake daura aure ya karanta innal hamdalillah ya karanta ayoyi guda hudu a qur'ani wurare guda uku cikin suratul nisa ayoyi biyu cikin ahzab aya ta karshe ta farko cikin suratul ali imran ali imran nisa ayoyi biyu kuma cikin ahzab shikenan an gama so wannan shine a takeice yadda ake neman aure na sunna Allah subhanahu wataala ya samu dace